أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يولا هديه غوة سفر شكرا تجبو تيالي تريه حدود أربعين دا أكو باين هجرر في ينهل التاء النبو محمد صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة واندكو ما يديد الشابيو غوة ترى شكرا تجبو جود عشرين دا ميلادية ونشد درسمو نشد أتكم مقدمة صحيح مسلم. قال المؤلف رحمه الله: وينفرد صحيح مسلم بأن مسلما صدره بمقدمة اشتملت على جمل من علوم الحديث، وقد تقدم بيان ما تضمنته على سبيل الإجمال. أما الإمام البخاري فلم يضع بين يدي صحيح مقدمة، بل افتتحه ببدأ الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عندما كم مقدماني شيء مسلم يأكي بنتا فرقم مقدما سيهدى علوم الحديث يندزام شغاتكي hukumce hukumcen mustalal hadis wanda ina nan a tare malam ya ce na ishara can to amma sabani shi Imam Buhari shi farko abin da ya sa mukaddimansa ya ce bada'ul wahyi akwai bambanci a tsakanin su shi Muslim ya kawo mukaddimansa mustalal hadis kaidodin da ake sawa kafin a shiga ilimin hadisi yayin hukumce hukumce mustalal hadis yake shi zamu shiga insha Allah sati mai zuwa aji shi Allah ya samu dace. Na'am. Wa yanfaridu sahihu Muslim bi kasarati isti'mali at-tahwil fi al-asanid wa dhalika li jam'ihi turuq al-hadith al-muta'alliqati bi mawdu'in muayyan fi mawdu'in wahidin wa yujadu at-tahwil fi al-asanid qalilan fi sahih al-Bukhari. Ace Muslim ya infrada kan ina da change asanid wanda ya ce hadasana anwani irin wanda aka fada jiya sai canje sanadi tara maka wura abu daya to amma shi Buhari na da shi amma kadan ne a cikin litafin sa ma'ana zai tattara maka sanadi anwani kuma anwani tattara maka mahali daya yace shi Muslim na wannan to amma Buhari shi tahwilin sa bashi da yawa kadan ne yayi shi. Wa yanfaridu sahihu Muslim bi anna musliman rahimahullah اقتصر فيه على الأحاديث المسندة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم دون أقوال الصحابة وغيرهم بخلاف البخاري رحمه الله فقد أورد أقوالهم ومعلوم أنها ليست من شرط كتابه وإنما ذلك للإيضاح والبيان لأنه يجمع في كتابه بين الرواية والدراية. يأتي مسلم يا إنفراد كان takaita a hadisi marfu'i an zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kawo maganar sahabi ba to amma shi Buhari ya kawo akwalin manyan malami na sahabai wa ma'lum anna laysat min shurut kitabihi bai a cikin shartin kitabinsa bai kawo shi wa inna madarikal idha kai kawo shirkin gaba amma ina kawo maganar sahabbai ne kusanta da kai fahimtan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mangarce mai girman da ya kamata mutum gane shi Buhari ya dauko hadisi sai dauko maganganun sahabbai da wannan maganar sahabbai shi zai kusanta da kai fahimci maganar manzon Allah ashar bai kafa shirki ba amma ya kawo maganar sahabbai ne don ba wanda zai fahimci maganar manzon Allah kamar sahabbai shi sai dukkan ganganun sahabbai ya zo ya sa shi a cikin littafin don ifassara maka inda manzana ya ce kaza shi ya ce to Abdullahi ibn Abbas ya ce hadisi manansa kaza ne ya fi dogara da wannan da shi ya dogara da fahimtarsa shi kadai. Laysa kullu sahihi mawjudan fi sahihain wahadahuma. Ya ce hadisi Buhari da Muslim ba sun yi sharci ba ne shi sun tara hadisai sahihe baki as-sahu sukai sun dauko iya gurgudunsu abin da za su iya
amma ba sun ce duka hadisi bane sahihi suka kawo shi anan ba na'am sahihu al-bukhari wa sahihu muslim ishtamala ala qadarin kabirin min al-hadith as-sahih wa hadha al-qadar alladhi ishtamala alayhi laysa huwa kullu shay'in fil hadith as-sahih فإن الصحيح كما أنه موجود فيهما فهو موجود خارجهما في الكتب المؤلفة في الحديث النبوي كالموطأ وصحيح ابن خزيمة وصحيح ابن حبان ومستدرك الحاكم وجامع الترمذي وسنن أبي داود والنسائي وابن ماجه والدارمي والدارقطني والبيهقي وغيرها من غير كما كيداهني يأتي ليس كل صحيح موجود في صحيح fi sahihai ma'ana ba su ce kowane hadisi sahihi za su tara ba haka bane wanda suka gani ya fi nutsuwa a gunsu da inganci mafi sanadi suka aji amma ba haka ba eh akwai hadisi sahihai da ba su a ciki sahihi Buhari ba su a cikin Muslim za su same shi a cikin sahihi abinda ake gamu wata maliki akwai hadisi da yawa wanda can suka fara shama akwai sahihi ibn Hibban akwai sahihi ibn Huzaima akwai wansu daga cikin Nasa'i da Abu Dawud da Darimi da Ibn Majah da Darqutni da Baihaqi wanda mafi ya akwai hadisi sahihi a ciki wanda su Buhari da Muslim sun waito shi ba wa huwa amrun wadihun gayat al-wuduh falam yunqal 'an al-Bukhari wa Muslim annahuma istaw'aba as-sahiha fi sahihihima aw qasada isti'abihi wa inna ma jaa anhuma at-tasriha bi khilaf dhalik yace sun fara sabani cewa ba ko na ji sahihi muka aje shi ba mu dai tattara ji sahihir gurgudun ikun mu amma ba sharci ba mu tara ji sahihi baki daya wannan shine ka'idan su qala abu amr ibn salah fi kitabihi ulum al-hadith lam yastawiba yani al-bukhari wa musliman as-sahiha fi sahihihima ولا التزم ذلك فقد روينا عن البخاري انه قال ما ادخلت في كتاب الجامع الا ما صح وتركت من الصحيح لحال الطول وروينا عن مسلم انه قال ليس كل شيء عندي صحيح وضعته ها هنا يعني في كتابه الصحيح انما وضعتها هنا ما اجمع عليه ودعت انما وضعتها هنا ما اجمع عليه wannan shine magana da amma magana daki magana cewa shi Abu Amr ibn Salah ya fada cikin mukaddimah ulumul hadith yace Buhari yace ni ban ce zan tara duk hadisi sahihai bane zan aji shana shi na shiga da littafi na jami'i ne as-sawu wanda inganta a gona gurgudu haka ne Muslim kuma ya fada cewa ba kowane hadisi wanda ya inganta a gona ne na aji su ba basu ba haka bane gurgudu wanda na gan ya na ruwaito domin saboda muna tsoro kal tafi girma da yawa wa qala al-hafiz ibn hajar fi muqaddimati fath al-bari روى الإسماعيلي عن يعني البخاري قال لم أخرج في هذا الكتاب إلا صحيح وما تركت من الصحيح أكثر أيوة والنشير ما قال يأتي الصحيح نابري سنة ما في يوا نادوكو غرغور من الصوف أما الصحيح سنة نادي يوا شي سما لمن البركة نارعي وانسو بابو حسدا باو ما قال سنتي قابلنا مكي دونكري يوا أفنشيوا نابو amma ba su ce mun kulle kofa ba shi sai imam hakim ya zo shi ma ya ce mustadrak sahihi mustadrak al-hakim ina sani sahihan da Buhari da Muslim suka wuce shi mai tattara su dama ba su ce tattara duka ba haka ne saboda haka malamai kuma zo sun tattara ji sun da su inganta to amma abin da ya sake kai har Buhari da Muslim su ne in kana neman sahihi in ka zo attara a iktisaru wanda za a ibada da shi takaice to kazo a gunsu shi sake kai masa har don a rushe su Allah ya kiyaye na'am wa qala an-nawawi fi muqaddimati sharhihi li sahih muslim ba'da an dhakara iltizami jama'atin lahuma ikhraj ahadisa ala shartayhima lam yukhrijaha fi kitabayhima qala wa hadha al-ilzam
ليس بلازم في الحقيقة فإنهما لم يلتزما استيعاب الصحيح بل صح عنهما تصريحهما بأنهما لم يستوعباه وإنما قصدا جمع جمل من الصحيح كما يقصد المصنف في الفقه جمع جمل من مسائله لا أنه يصرح جمع مسائله جميع مسائله. إيه من قال ده كتير فرا. نعم. ميتة وان. كطالبين بشان تمي ميتة وان. من قال إني. شوا مسلم بعد أذكر إتزام جماعة اللهما يا تردو أبوان إتزام نجمع أبدا شيدا ماسن تكا. وين ديك جنسو جماعة ده وين ده. زاس سن إن ده أديس أقول سويا إن جانتا. توين نن إتزام ده فدا. Bai nuna cewa dukkan zai ruwaito a bisa abun su bane ko da sun cancanta na'am wa mimma yuwaddihu adamu isti'ab al-bukhari sahih wa adamu iltizamihi bidhalik aidan annahu jaa 'an al-bukhari annahu qala ahfazu 100,000 hadithin sahih wa 200 hadithin ghayra sahih ma anna jumlatan ma fi sahihi min al ahadith al musnadati ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bima fi dhalika al ahadith al mu'allaqa la tablugu 10,000 hadith ya ce amin da fito da magana kanara dubai kalman da buhari ya amfani shi ya ce o mi mai wada adam istaab bukhari fi sahih as sahih wa adam itizami bizalika aida annahu jaa an buhari shi buhari da kansa ya ce na haddace hadisin sahih sai 100,000 hadisi sahih hadisi 100,000 na haddace su duk masu ingantattu ne ina kaina 100,000 buhari ya ce na haddace hadisi 100,000 duk sahihai ne kai wannan kyauta ne Allah yake ba bayin an umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace hadisi 100,000 duk sun inganta na haddace su amma wanda ya aje shi na sa cikin sahihin nan ai baskar 10,000 ba inna 100,000 wasauran ya fahimce shi don haka ne baka yi sa ka ci gyaran Buhari da yawa ba wanda zaka ji kake gwalgwalin shi ya san shi kuma wanda aje shi ba ya san shi shi sa masu hasara talibai da malamai in sun je gwalgwalin sanadi sun je su je su duk wannan hadisi su hada da wannan sanadin su wa hadisi su hada da wannan sanadin su gyarabe shi ina kancin sa she ji ka kawo na sanadin ka hada wannan ka doko ne inna ma amal bin ya ka doko na hadisi da ivi in ka gama she ce kai kaza ga sanadin ka zo ka gyarabe da abin da kake da ba haka ga yini karshe yake an gyarabe shi da ya gama daga baya ya ce ni ba zan sake mata ba haka ba mangaran ba haka yake ba hadisi 100,000 ya haddace na sahihi wanda aje shi a cikin littafin ba su wuce 10,000 ba sauran suna nan to ban da wannan ya ce na haddace hadisi dhaifi wanda ba shi da inka na haddace 200,000 miyatai ko na haddace su na aje saboda in ka kawo sai komi ne shi ya ce hadisi dhaifi ne na haddace ya fi hadisi sahihi wani ruwaya banda nan ya ce hadisi da ifin ne na haddace fi sahihi don kare kaina in kare addini na an kawo ce ba shi bane wannan atfi ne ma'anan ahfaz 100,000 hadisi sahihi wa ahfaz 200 hadisi gar sahihi 200,000 basu inganta ba na haddace shi suna nan don kiyaye martaba manzon Allah don kiyaye hadisai manzon Allah wannan ne mutum zai zo ice wannan mutum baya kauna manzon Allah ya dauko hadisin da yake taba mutunci manzon Allah wannan shi ne abu da yake kamar garwa shi ke damu hadisi wanda suka inganta 200,000 na haddace she wanda na ba al'umma domin a ibada da shi na tace shi 10,000 ne wasu ma ce 10,000 ne sauran ina na nasin su amma ba na san aje su anan she na haddace hadisi 200,000
wanda basu inganta ba don kiyaye addinin manzo Allah ka kawance ba shi bane shi wannan bawo Allah da bai aure ba shine za a zo anan a ce shi'a da mulhidaina in abin nan abin nan masu ci da waɗannan masu jagwalgwar addini wanda ake kira mustashrikun kafirai jami'oyin kafiran waje da wayansu munafikai su zo su tattara jagwalgwar littafi wani mutu izo itumance Buhari cewa ya kawo hadisin da manansa ina taɓa mutunci manzon Allah. Anan ya za a fahimci wannan yaren da rubutun ya san bin yake a duniyan nan. To me yake so a duniyan? Hadisi 200,000 ya haddace don ikara jinin ya ce na haddace ina nan amma sahihi mai kyau 100,000 na haddace amma 10 na aje muku. Shi wannan wahalar aure ma bai yi ba shekarar 16 ina inda ya duku aji san shi zai tsaya a kan rauda yi raka biyu i nemi istihara aje wannan hadisi shi ne wani wanda bai ma san me yake ba arabiyan ma bai ma san shi ba qur'anin da Allah ya sauko da bai iya karanta shi ba ya zai tara kunzumin jahili cewa Buhari ne ke taba manzon Allah shi ya zo ne sarkake manzon Allah bayan shekara 1,300 da wannan jama'a muna cikin al'umma mahukata muna cikin al'umma na munoki Allah la shire mu akwai mangan da shi da mahukaci gara mangan mahukaci da mutum da bai san wannan mangan ce dan hadari ai zalunci a bayyane yake da jahilci da rashin hankali na'am wa aidan استدراك الحاكم على البخاري ومسلم أحاديث على شرطيهما أو شرط واحد منهما لم يخرجاها وهي أحاديث كثيرة جدا اي اكتوا استدراك عند حاكم ياي تيوا شينا سيغن تيوا كوادي سي صحيحين ده بخاري ومسلم رسويتو شي با اتينا ده يوا ya tara su ai Buhari ya riga ya gama mangana ma ina da abu 100,000 na karanta ai manga ta kai ai baya bukata kuma wannan maimaita wannan to mustadrak al-hakim da yazo shine malam Abu Muhsin yake cewa ai hakim ya tattara hadisin sahihi da yawa wanda ba hadda musu ba su ruwaito shi ba dama sai za su ruwaito shi ba ne sun bar al'umma ne su masu tara amfanin ilimin kenan saboda rayuwar ajali ina haddada rayuwar mu wannan 100,000 da ya hada cin da zai isake saka sa litafi ai lagiba ce lokacin ba su da inji ba su da wuta rubutu ma tawada stashi hankali ne ya shi zai rubuta wannan mun photoscopic miti biyar yawa yi ma amma yi karatun albarkan kadan ne yanzu su nawa farin wata suke rubutu ba su da kuɗi man kaɗai da za su samu man kaɗai da za a ci barbar ba su da shi kuma ga cutar basir yanzu lafiyar mu kalau littattafan wani ya je Buhari ya kai shekara ba bai hura shi ba ya yi kura na'am wa aidan fa innal ulama'a qassamu as-sahiha ila sab'i maratib martabatin hasba al-quwwati 'ala an-nahw al-tali awwalan صحيح اتفق على إخراجه البخاري ومسلم ثانيا صحيح انفرد بإخراجه البخاري عن مسلم ثالثا صحيح انفرد به مسلم عن البخاري رابعا صحيح على شرطهما معا ولم يخرجاه خامسا صحيح على شرط البخاري ولم يخرجه سادسا صحيح على شرط مسلم ولم يخرجه سابعا صحيح لم يخرجاه ولم يكن على شرطهما معا ولا على شرط واحد منهما malamai sun ce kana saka dauki hadisi suna son su kaddama da inganci hadisi sun rattaba shi ne duk sahihai ne amma wane fi wane sun ce farko dai martaba na karshe shine hadisi muttafaq alayhi Buhari ya ruwaito shi Muslim ya ruwaito shi sauran kutub su ruwaito shi wannan shine hadisin da malamai
sun itifaka kai ba Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, sauran littafai sun ruwaito shi. Ko kuwa in karasa wannan ka zo hadisin da Buhari ya ifradinsa, Buhari ne ya ruwaito shi, Muslim bai ruwaito shi ba, shike da karfi wanda yake bin wannan hadisin. Na uku, hadisin da Muslim ya ruwaito shi, shi Buhari bai ruwaito shi ba, shine na darja uku. Na fata an gane. To she hadisin da shi Muslim ya inganta, to ko kuwa hadisin da su Buhari da Muslim ko da basu kafa sharci ba, amma hadisin yayi kamar sharcin da suka kafa, sharci ne malamai suka tattace masu, su basu kafa sharci ba, to amma an samu hadisin da sharcin sa ya dace, sharcin Buhari ya dace da Muslim, to wannan hadisi yana da karfi a dauke shi. She sharci an ruwaito hadisin da ya kadaita sharcin Buhari ne, bai kadaita sharcin Buhari ne kawai, ba sharcin su guda biyu ba, kuma she hadisin da ya kadaita sharcin Muslim shi a kaddama da shi fiye da sauran. Na fata an gane. Ta ce akwai hadisin da shi Buhari bai ruwaito shi ba, Muslim bai ruwaito shi ba, baya cikin sharcin su, daya daga cikin su, amma shi ma sahihi ne, shi ne karshe, shi ma sahihi ne amma shi ne karshe, ba sharcin Buhari ba, ba sharcin Muslim ba, ba su ruwaito shi ba, amma sahihi ne. Shi an kaddama da wanda kana neman ba sa ilimi, ka kaddama da wanda bakwai kafin ka zo ka zo kasa, amma duk sahihai ne wanda suka tabbata. Na'am, a ci gaba. Wa hadhihi al-maratib as-sab' lis-sahih zakaraha Abu Amr ibn as-Salah fi 'ulum al-hadith والحافظ بن حجر في شرحه لنخبة الفكر لنخبة الفكر فكر الفكر فكر نخبة الفكر وغيرهما وليس في الصحيحين في هذه المراتب إلا الثلاث الأولى أما الأربعة الباقية فلا وجود لهما إلا خارج الصحيحين. ولم يزل من دعب العلماء في جميع العصور الاحتجاج بالأحاديث الصحيحة بل والحسنة الموجودة خارج الصحيحين والعمل بها مطلقا واعتبار ما دلت عليه دون اعتراض عنها أو تعرض للحق من شأنها والتقليل من قيمتها فلا يليق بمسلم يحب الخير لنفسه ودفع الضر عنها أن يتوقف أدنى توقف في أن سبيلهم في أن سبيلهم هذا هو الحق وغيره هو الباطل والضلال المبين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. كذا نسينا علمي من البركة. Ya ce yana daga cikin ladabin malamai, duk usulin da ya wuce sun ce malamai sun yi itifaka da hadisi sahihi ana aiki da shi, balma ya ce hadisi hasan ma ana aiki da shi, wanda ba same su a cikin Buhari da Muslim ba, hadisi sahihai da wanda ba su ruwaito, wanda ba su ruwaito ka hadisi hasan ma wanda ya tabbata wajen manzo Allah ana aiki da shi. Ya ce wanda ana aiki da hasan da hadisi sahihi wanda basa cikin Buhari wala Muslim, yace ba taba samu wanda ya wulakanta ya sukar da cewa tun hadisi baya cikin Buhari baya cikin darge ba za a yi hadisi da shi ba, yace ba daidai bane wannan. Ko kai ta sha'anin su ka nuna cewa ba komai bane, yace magana manzo Allah ne, ga abin da suka fara, kuma yin kankanta abin da hadisi manzo Allah ko da kimansa bai halice musu, bai dace da musulmi ba, a ce hadisi tun Buhari bai ruwaito ko Muslim bai ruwaito kuma inganta wani wuri ka kankanta dargansa, ya ce bai inganta, bai kamata Muslim yi wannan aikin ba. Ya ce duk wanda yake son alheri yake so ya kori sharri, to kare wulakanta hanyar malamai abin da suka tara hadisin, wanda Buhari da Muslim suka ruwaito ba su ce sun tara hadisi baki daya ba ne, saboda duk abin da ya tabbata na malamai ko hadisi hasan ne in sun fadace manzo Allah aiki da shi. Yace hanyar ba da wannan ba,
ka wulakanta wasu hadisai da bazo Buhari da Muslim ya ce hanya ce bacce ce da hanya da bai dace ba she ke cewa to kaga manan taba hadisai manzo Allah bayan malamai sun aiki da shi ya ce kamar addu'a ne kai man kanka kamar ka kauce hanya ne aiki da su ba ga hadisai sun tabbata Buhari da Muslim ga hadisai da ba cikin Buhari da Muslim kai bar hadisi Hassan ne shi kazo kana soke su ya ce gara ai addu'a ce wa rabbana la tuzigh qulubana Allah karka kauda zuciyarmu ka sa zuciyarmu ka kauda zuciyarmu kan gaske bayan ka shire mu taba hadisi manzo Allah don Buhari basu ruwaito musu bai ruwaito ba hadisi Hassan kazo kana wulakanta shi ti mangar manzo Allah ne to yanzu ba ai ba shi ake mangar mu ba sahihin mafi inganci ma ake sokewa da wani rayuwa na maguzanci da rayuwa na ba daidai ba Allah ya sa mu dace الحديث المتفق عليه يرفع من شأن الحديث كونه مخرجا في أحد الصحيحين فإن كان مخرجا فيهما معا كانت منزلته أعلى وشأنه أكبر وأمره أعظم وهذا النوع هو المرتبة الأولى من المراتب السبع للحديث الصحيح التي مر ذكرها وقد درج المشتغلون بالسنة من أهل الحديث وغيرهم على التعبير عن هذا النوع بقولهم متفق عليه أو أخرجاه يا تشبا المسيك وكري سنة قنشي ما في الدوكة كأديسي أديسي دي بحر دي مسلم سكرويتوش أما بينا نفي سنة كسورة مباني يا تشبا المسيك وانو سنة ولا فالتتفاق كي sun yi maganganu suna gain dargen hadisi mai sha'ani mai daukaka mai girma shine hadisi Buhari da Muslim suka rawaito mutafaka lai shine martabar kula yafi martaban bakwai da muka yi magana kansa shine farko ya ce malamai sun shagala akan wannan aiki hadisi da mutafaka lai suka shi sa suka kawo ni ta'abir suka kawo cewa hadisin aka ce mutafaka lai to babu irin sa ma'anan Buhari da Muslim suka rawaito shine martaba farko Allah ya sa mu dace wala a'lamu ahadan yatluqu muttafaqan alayhi illa ala ittifaq al-bukhari wa muslim wahdahuma ba'd al-majd ibn taymiya jaddu shaykh al-islam ibn taymiya fi kitabihi muntaq al-akhbar alladhi sharahahu ash-shawkani fi kitabihi nail al-awdar فإنه يعني بقوله فيه متفق عليه اتفاق البخاري ومسلم وأحمد ويعبر عما رواه الشيخان وحدهما بأخرجاه يا تدو معلمين ما تي متفق عليه أنا بكات بهاد مسلم لي تمام أقول كأن ننتمي يا سبب ده شيء ده ما زبها نبي لنا شيء شيء قدي معلمين ساتي يا تي متفق عليه أنا نبي بهاد مسلم لي إمام أحمد أتفيأك a cikin insha Allah ka ji wani ma'ana kuma a gaskiya ku ci gaba haka shaukanin ka ishe a can in ka ji ya ce muttafaka alaihi to yana cikin Buhari da Muslim da Imam Ahmad ne na'am wa kana wa qawlu al-hadith al-muttafaq alaihi fi qimmati as-sahih amr ma'lum inda al-muhaddith eh ya cin kagan hadisin da an ce kororuwa shine hadisi muttafaka alaihi a waje malamai shine kororuwan hadisi qala abu amr ibn as-salah fi kitabihi ulum al-hadith ba'da an zakara maratib al-hadith as-sahih al-mushar ilayha hadhihi al-ummahat aqsamuhu wa a'laha al-ula وهو الذي يقول فيه أهل الحديث كثيرا صحيح متفق عليه يطلقون ذلك ويعنون به اتفاق البخاري ومسلم لا اتفاق الأمة عليه لكن اتفاق الأمة عليه لازم وحاصل معه لاتفاق الأمة على تلقي ما اتفق عليه بالقبول وهذا القسم مقطوع بصحته والعلم اليقيني والنظر واقع به انتهى ياتي ابو عمر كيتي ا cikin musalah hadisi yace martaban da aka fara na bakwai ba aka ishara kansa a cikin ummatul tatfid taksimin da aka yi
أي تقديم كثير ما في حديثه ومتفق عليه ما لمسنا إطلاق أكم بحر المسلمين بانا نفي إطلاقنا معلمي باني الأمة سكيتفاق باني أما كما الأمة سي إتفاق كربا وناجسين دي كيشكي تيتي حكم سي سيزا ما دايكينا تبا وانك ما تبا وناجيني تندي معلمين تلقى به الكبول كما معلمي سكيتفاق نبالمين دنيا سي يدا تلقى أمة بكبول منغر تاكاري شيكي تيوا والحاصل ما اتفق الأمة أن لا تلقى ما إتفاق عليه بكبول وهذا قسم مكتوب أين كده سيها تي إنجا تتينيني إلمي يكيني دي نظر نواكا أبني بوهد مسلم سكي تلقى أمة بكبول بانغاتا كاي وانا كجيجينا سوكي وانا بمسا بنكي بان أن لو بانجي سامداتي وأشمل هذه الكتب وأدقها تحريرا كتاب اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه الشيخان للشيخ محمد فؤاد عبد الباقي ذكر أنه فرغ من جمعه عام 1367 وهو مطبوع في 3 مجلدات وقد بلغت أحاديثه 1906 من الحديث المتفق عليه وقد رتبه من الحديث المتفق عليه وقد رتبه على ترتيب صحيح مسلم فيثبت فيه الحديث بلفظ مسلم ويشير إلى أقرب ألفاظ الصحيح عند البخاري الذي اتفق فيه مع مسلم إذا كان مكررا فيدخل الكتاب عند البخاري ورق فيذكر الكتاب ورق عند البخاري ورقمه والباب الذي فيه الحديث من ذلك الكتاب ورقم الباب معلمي من يهندس كزوت سكتين دا حديث متفق عليه شيني مرتبا درجة ما في شاك ولا فلتافي أكنسا يأتي ما في أي لتافي ديوان أما وند أفي سورارا شيء أيكي شيني لؤلؤ ومرجان ليك أنك أمبو شعاجي wani tun da sai shi aje shi bai ma san me yake ba to shine litafin da ya tara as-sahu tun da malamai sun ce to mafi inganci dai al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi buhari muslim suka ittifaka kai to malamai suka yunkuro suka tara hadisi kawai shine an yi da yawa shi malaike mana ishara ci to ruwa marjan shi hada komai shi koruma ka hadisi mutafaka le da lamban da yake cikin buhari da lamban da yake cikin muslim da abin da aka yi ina nan shine sauko ajisan da ake cikin mudulin Umar Jan kuma can zaka same ta bizu uku da Fuad Abdulbaki yayi shi duk malamai su wannan hidiban don wannan ajinin ajinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina nan wani ya sai shi aje shi bai ma san me yake ciki ba Allah ya samu dace to she mutabaka dan mukaddiman mukaddima to yanzu nan ne wannan magana da aka yi babban malamin ana kira Abdul Musin Abad malamin batare da alfari ba da shi ne shugaban jami'a islamiyya daga baya da ya takauri to yana so lokaci don sai fara da musa lokaci muna aji farko sheruka azo karatu a fara buhari a harami tafsir kuma ibnu kasir aisha gidansa shaji can la'asar in an gama la'asar sha karanta ibnu kasir irin gita alika kai a shashayi magrib ya saura miki goma kashe mu yunkuru daga can kuma mu zo masallaci a karanta buhari aka ki tayi har muka zo mun gama buhari mun gama muslim to nan na to aka fara ku dauda to ilimin da Allah ya bashi muna karantawa ina tace wai na ta shede na dauna aka tura mu fa'idan abin da yake cikin Buhari ina kaddara shi ina rubutawa ya tara fa'idodi abin da yake Buhari Muslim ya wala falitafi akan su sunaye ɗan matansa baki daya na ummatul mu'minin ne ba wanda yake kishi kamar Bukhari ya san shirin su duk wanda yake da jisa san Shi'a ba jini suke ba makiyan ajini ne shi za wadannan tarkacin wadannan wanda suke kansu salafiya sun kusa su kafirta shi
sun san kuma malamin da suke da kama da shi Rabi ba zai kalla Abu Muhsin ya ce da shi almajirinsa ba, amma fitina ce Abu Muhsin tanka san sansa da kaulinsa har waɗannan yaran sun zo suna so su nuna cewa dan bida ne shi, ka san abun nasu babu Allah a ciki, babu ajina a ciki, ba san miske ba, wata gyaraba ce Allah ka gyaraba al'umma, amma fa sun fa yaran Allah bai tura ka shaka zuciyan kowa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je unguwa zai yi sallah da Malik Itban ya gayyace shi makahu, aka je aka cika unguwa, shi wani mutum bai zo ba, unguwan kuwa ce Manzo Allah ya je Dorai, lokacin da ake kira Dorai Dorai, ya infisara kan Kano, mutanen unguwa maza da mata sun ji Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, aka cika, shi wani yana nan bai zo ba, bai fita ba, shi al'umma sun ce ai munafiki, dama mun ga alamominsa mun yi kaza kaza. Manzo Allah ya gama sallah sai gana mangana cewa aka cewa ne, ya ce a kun shake zuciyarsa ne, ina son Allah ina son manzonsa, ya rufe kofa. Shi ku zo duniyan nan ku kalli mutum domin Jafar ina sallah asuba kan gaskiya ne fa, akan gaskiya ina fada sunna ci fa, aka kishi ina sallah ina ruku'i sallah asuba ina cikin sujada aka harbe shi da na kai shi asibiti an lalace huhusa an ruci kashin bayansa shi na sake canja likafa ne, shi wani yaro ya zo bushe shi dai na zuwa karatun ku anan yake sai ka fita Jafar, shi kuma yana dawa sunna waɗannan tarkace mai zahiri su wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum da ya salla asuba a cikin jama'an ina cikin zimmatullah duk abin da Jafar yayi shi ya tura shi, shi yana sai fada wazi da yayi ya ambace wasu shugabannin ce don me aka yi wannan, wasu mutane ne fi qulubihim marad wace al'umma ne wannan, amma Allah yana sakani mu da su wallahi shi sun rushe kafin duniya tashi salafin din man kun san me salafiya, manzo Allah ya ce kun yanke zuciyarsa ne Abu Muhsin dan kasan san da Abu Muhsin yake yi da hidman da ya maji ne waɗannan sun so su karfe tashi ce dan bid'a ne, me kuke yi kana ji duk abin da ake a kanan na da zagi Annabi da wannan kago ne yayi raddi, shi wanda yake raddin wanda yake yi shi a ce kai ba daidai kai ba su ba su yi ba, annan ne ake toman su wani ya zagi Annabi kai ka iya baka ce komai ba, shi mutum yana magana shi ka zo ka ce wanda ya ike cewa iya ce don me ka ce kai magana, shi fa da aibinka, suna sama a jinin wasa ne da neman sunan aikin banza fa sofa ya lamu lesa gama lafiya in ci gaba. Abu Muhsin wannan mukaddima baki da mala Abu Muhsin ya yi wannan rayuwarsa haka yake har yanzu, amma wannan da mutane kusa su ce bai iya ba. Karon kallawo Albani, Albani fitinan yan Algeria matasa wani lokacin da duk wannan ligiban fa kasan France ka fara duk boko haram da fitina shi sa America sun fara fasa kwai cewa su ne yan ta'ada ba kasashe musulmi ba ne, France ma za su zo fada ligiban farko da aka kawo waɗannan bala'in zabe aka yi Algeria musulmi suka ce aka kwace annunsu, waye France matasa suka doki makami suke ta yaki wanda malaman da suka yi ankuri suka zama da matasan suka jawo su suka zuba da su da wannan ra'ayin Albani ne shine farko da sauran malamai wannan yaran Albani zauna da su tun as a maghrib har asuba ba su da ilimin sa, shi su doko cikin littattafansa su kafa masa hujja su tashi za a yi sallah ba sa bin shi sai shi bi su, amma wannan Albani bai kafarta su ba, bai ci su bai kafarta su ba, bal ma tambayansa za a yi in ikhwan da waɗannan sun mai da su kamar fir'auna ne, tambayansa aka yi kasa tina guga ce waɗannan za a ce Allah ya ji kansu, ya ce domin ba za a fara ba, ba wanda shekarunsu baki ɗaya kara kan ajini
wannan tarkace eh za ga ikhlasin abun is abu ina zuci Allah zai fitar kowa nasara nan tashin kiya mu ci gaba muqaddimatu sahihi muslim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu ala muhammadin khatamin nabiyyin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin amma ba'd mangana ce mai girma mukaddima wanda yake da hankali ya san me malami yake ci yace alhamdulillahi rabbil alamin dukkan godiya da girmamawa shine alamul istigrak ne ya tabbata wurin Allah Allah kuma mai Allah na ubangiji ta alkai wanda yake kowa shi amfani da alamu shi ce kuma rayuwan baki daya in ka ga wanda zasu yi tsira duniya da laira shi masu ji so Allah ba yanda zaka yi ka samu kubuta a duniya da laira ba ka so Allah wal aqibatu lil muttaqin duk mutum duk abin da ka san shi ba Allah na gaban su ba yake banza yake isa ajabba da rawani guda 10 da sandan da zai taba sama billahi lazim ba shi na gaban Allah ba al aqiba ka kyawan karshe wanda za a ce ha umukrau kitabiya to shine wanda yake ji tsoron Allah amma kana wasa da jinka kana hange mutanen illa mutane da tunaninka kalli kanka kai waye yaushe kai karatu ba ka jin wani abu ibn taymiya da na tura ko ni kar na tura annabawa na tauhidi da tura ibn taymiya haka ya haddada yan bid'a su ci a kashe shi su ci a yanka shi amma sun mutu she tako ije e masa addu'a kwa idoki nauyin yara ita ba kafirta su ba mala bakar gumiya nan zai wazin ta yi tahziri anan Kano wani shehi ya mutu babba dan tarika mala ya zo yana sai taziya ba yaron da ya bi shi lokaci kuna zafin ku malan da jakansa ya shiga cikin roko yayi taziya ya fita challenge kansu zuciyar shi ne mutum ba surutu ba bimbazi yana jami'a ake kwaso yara wanda da tarbiyarsu an kama jami'a ne don a tabbatar da tauhidi ce tara su da koya masa addini su zage shi wanda so Fadima ba ya iya zage bimbazi amma almajiji zage zage bumba ita Allah ya haji Allah shirika ziyara su zo su ringa wasa da wannan ajini Allah ya isa mana abin da yaran suke so su yi Allah ya shirye su kuma inda da kiski suke yi Allah ka shirye su mun kuma sun kawo batan Allah ka fi mu sani su shi ta wala akbatu muttaqi iye ne kake ka daina son zuciya ka daina komai ka ringa ruwa Allah Allah ubangi saka cika da imani ba wayo a cika jini da neman shuhura da hasala da wani lufu dauran idan Allah kuma kar jama'a su tara ka kasayin ba daidai ban daddare kana bacci kana iskancin ka ka je sabon garin ka daddare a waye gar ga tarbi ga abuwa ce kar mutun kirki ne ka ce ho duk duniya su hadu ka ce mutun kirki ne a wurin in wani Allah ba kirki ba da wuta za ka duk duniya sadu ci ce kai ne mutum banza wurin Allah mutum kirki ne ko da nan kan shi sai take ta ce wal aqibatul muttaqi shi ke da eh ba bukata za a gan wani cikuku ka rena shi dan a jamin ka gan wani zai wuce dan an bi shi da wuta za shi duk kariya ne Allah ba wasa bane wali na'am sallallahu wa sallallahu da masallaci muke ne faru ne wa sallallahu ala muhammadin khatamin nabiyyin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin yace muna ma manzala salati salati yan wa ringa yawan yin salati annabi shi salati bashi da ma'auni a ce tashin kiyama ga ma'aunin babu Allah shike bayarwa akwayukan da bas da ma'auni a ce auna shi babu to salati na ciki azumi da salati da afwa da hankuri ba zai ma'auni tashin kiyama
biyan kaza yi ba tare da auna ba ba la cewa amma man sa kula tuma wazinu ba to wadannan ayyuka mutun da danginka sun taka ka sun ci mutuncinka amma kage amma sharri kace na yafe to tashin kiyaman za biya ka ba ma'auni amma an cika kai kuma ka cika sai waye gari zai bala'i ne zaka ce wannan shine mutun kirki attaka ka zage ka ci mutuncinka a shiga hakinka kace na yafe dubai da kuma sayyidina bakar dan gogonsa suka yi hijira shi ya dawo da su ya kawo su madina ya ciyar da su kula da su da jinin su amma da aka mana na aisha kazafi shi dan gogonsa shike ya da mangaran dan gidan da qur'ani ya soko ya barra adna na aisha shi shi na baka to ni ba zai komai ba amma kai ba zan sake ciyar da kai ba abun Allah bai ji dadin sa ba Allah ya ce Abubakar masayinka yafi wannan baka san Allah yafi maka Allah Abubakar ne ce na genyi dan Allah ka san Allah da ya ce ina so mu zama mutane kirki a duniyan nan ciyar da wanda ya cuce ka kai masa afuwa yanda ya maka kage ka ciyar da shi kai masa afuwa ka rayuwa salata annabi kuma kai salatin da ya tabbata waje manzo Allah lada auren Allah yake a yawan yin salata annabi da irin wadannan Allah ya sa mu cika da imani amma ba'd fa innaka yarhamuka Allah بتوفيق خالقك ذكرت أنك هممت بالفحص عن تعرف جملة الأخبار المعصورة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنن الدين وأحكامه وما كان منها في الصواب والعقاب والترغيب والترحيب وغير ذلك من سنوك الأشياء بالأسانيد التي بها نقلت وتداولها أهل العلم فيما بينهم فأردت أرشدك الله فأردت أرشدك الله أن توقف على جملتها مؤلفة محصاة وسألتني أن ألخصها لك في التعليف بلا تكرار يكثر فإن ذلك زعمت مما يشغلك عما لو قصدت من التفحم فيها والاستنباط منها وللذي سألت أكرمك الله حين رجعت إلى تدبره وما تعول به الحال إن شاء الله عاقبة محمودة ومنفعة موجودة وظننت حين سألتني تجشم ذلك أن لو عزم لي عليه وقضي لي تمامه كان أول من يصيبه نفع ذلك إياي خاصة قبل غيري من الناس يا مسلم إنا فدا سبب ولا فلتافنسا سبب كاسكن تدكي دا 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 نيما يدا الله دا وجي رياد سموع دنزوتي ازمامي كيو ce wani dan wansa ne da suke karatu wani suke almajirin sa ne amma duk da haka almajirin sa ne ko da sa junan sa ne sahunnin sa ne shi ya ce kai fa innaka yarhamukallah shi Allah ya maka rahama Allah ya maka taufiki ana son mutum kalmomi masu kyau in ga fito bakinka shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma sahabai alkauri bai samu ba su ba in sun haɗu da shi su tambaye shi shi ta abshir kai farin ciki bai samu ya ba su ba kalma mai kyau shi ake sa a zaman lafiya duk sake-sake auren da ake a ƙasa Hausa da yaki su ba da ginin kalman da ake gaya juna ne farko adawa abinda ka gaya dan wanka duk adawa zuba da gini da kiyaye da raba zumunci ina fara daga kalma dan wanka ka gaya masa kalma ya zama masa tashi hankali shi zai kullace ka ila yawmal kiyama
wata tazo tace da ni mijin sun yi legima da miji yace kar ki fita nan ki fita komai zai ya faruwa shi tace ina da zai iya fita nayi na hankura ne kawai ga ma na na ma ba don kai ba yace na sike ki maukata guda biyu ne kuska hadu ko kalma biyu ne sun cuce juna sun rabu tun da suka aure aure ana yin dan lahira idan ta kwashi kanta je guje yayin ta kuma mace ce ba za ta iya fito ta ce in aure shi ta yi shekara 20 tana gidan miti daya kalma daya ya rushe rayuwanta miti daya kalma daya ya rushe rayuwanta shi ma lokacin kuma miti daya kalma daya rushe duk zuriyarsa ƴaƴan za a bar ma ƴaƴan marayuwa gida shi ta fama ya nemo sadaki kalma biyu kar ki fita ta kuma ta ce kai na bari ma don kai bane na isa zan fita waye kai ce kuma kin isa eh to a sauka lafiya dan kalma mai kyau wali za a yi wannan dan matan ta dauka shi maukaci ne yace kar ka fita ce ai mai gida wa zai wasa da kai ai kai ne gwamnati ina zan fita ce sauka tunda shi maukaci ne yake maukaci bane amma kowa shugaba ne takuran ku to yanzu shike kwaso shike ganta ji ta kwashi kayan ta zama gaban motan ta yi gom ku je ku sha anza ba gida ka kwana gidan iyayen ka gidan kannin ka ta a telegima da kai ki ta fama da hawan gilde zuwa asibiti Aminu Kano menene kalma bam da hankuri da juna ko ƴan siyasa ne shigagen wani ya shiga rajiyo ya gaya ma dan wansa ko dai an daina siyasa ba zai so shi layi malkiyama ka masa kirya bai taba yi shi ba siyasa ba ce ka zagi dan wanka ka zage shi ka nada masa asalin da babu shi don kai ka more wace rayuwa ne wannan shi sa kalma mai kyau ka ga mutum ya ce fa innaka hakika kai yarhamka Allah Allah ya maka rahama dan wana kuma Allah ya maka taufiki ubangiji da ya hace ka to wannan aka so ka hada dan wanka ga ya masa amma ka din dan wanka yana da dan babur mai danya kai baka da shi kana huci in kana so ka sanna muna cikin tashin hankali sai Muhammad ya fito da babur mai danya Vespa to in ya wuce wanda yake tafiya kafa ko ya gaira shi ba zai hamsa ba haushin sai yake ji don mu yi hau babur mai danya shi na tafiya kafa ka hau motar Mercedes da liga mai kyau ka wuce wani ka gaida shi na tafiya cici ba zai hamsa ba sai na ga motar na nasa ne kawai kayo dabaran ka cinye hasada ya cika zuciyar kowa a za zaman lafiya ba wanda daga cewa haka Allah yake bayarwa shi sa ana jin haushi mai kudi shi mai kudi kuma ina jin haushi talaka yana wahar da shi a zaman lafiya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku nisanci rowa da hasada saboda rowa muku an taba halaka da al'umma kai to insha Allah zan ta kage mutum kama dan wanka addu'a kai masa roko kai masa fata yafi ka tsine masa ya maka laifi to insha Allah zan tashi wannan babin insha Allah sati mai zuwa Allah ubangiji samu dace wadannan bayan Allah da suka wannan hidiman ya Allah ka sa su a cikin rahamanka ka yafi masu kurakurin su mu kuma da muke biyo bayan su Allah ka tosaya mana ka sa duk abin da zamu karanta mu aiki da shi ka hada mu da su da manzon Allah da sahabbai sa a cikin rahamanka ya Allah wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu